alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da warhaka barkanmu da kasance a cikin wannan lokaci mai dumbin albarka kada ku manta da ku subscribe kinmu a channel kinmu mai albarka mun gode da farko sunana Mustafa Abakar Zarmu TV kada ku manta ku yi mu subscribe akwai tawayen tashoshin mu irin su da Margo TV da Mana TV kada ku manta dan ku ziyarce su ba ku daure ku je ku yi musu subscribe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu barkanku da wuni da fatan kuna cikin koshin lafiya sunana Yusuf Al-Zarmawi kuna tare da tashar da Margo TV Z a yau mun gayyato muku babban bakon mu kuma abokin aikin mu zamu tattauna game da wata yarinya da ta yi cin mutunci ko kuma batanci ga annabin mu sallallahu alaihi wasallam jiya Alhamis a garin Sokoto a Nigeria insha Allah to zamu tattauna game da wannan batu insha Allah bakon mu bismillah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da warhaka farko sunana Mustafa Abu Zarmu to malam Mustafa muna yi maka barka da zuwa bisa wannan gayyata da muka yi maka insha Allah muna godiya sosai to malam Mustafa abinda muke so zamu yi magana akan shi ajiya Alhamis a Nigeria jihar Sokoto an samu wata yarinya da ta yi batanci game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kaman su ƴan makaranta ne kaman an zo an suna da wani group ne nasu na ƴan makaranta to kuma ana tuturowa abubuwa da yawa da wanda suka shahi karatu da sauransu to da aka turo wani abu da ya shahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita kuma sai ta huto take cin mutunci da batanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sakamakon wannan batanci da ta yi matasa suka fusata suka halaka wannan yarinya to kuma sai mu ce alhamdulillahi alhamdulillahi muna jinjina ga musulmi ga baki da wanda suke Nigeria sannan kuma muna jinjina ga waɗannan bayin Allah za mu ce waɗanda suke Sokoto wanda suka halaka wannan yarinya take yanke tunda dama shari'ar musulunci ta yi bayani dukkan mutumin da ya batanci ko cin mutunci ga annabi sallallahu alaihi wasallam to kisa ne ya kamata ya sannan kuma yanzu wannan lamari da muke ciki na duniya za a ce ga baki daya idan mutum yayi laifi ko yayi wani abu makamancin wannan idan ya shiga hannun hukuma to hukuma babu wani mataki da za su dauka akai za a ce an kai shi gidan kaso kuma a yi ta jan abin har sai abin ya huta daga ran mutane wata rana ba ku da labari sai dai a ji an saki wannan mutum ka to sai aka samu kuma wasu marasa mutunci mu ce mutane yan kudu inda suke kiristoci su ma sai suka fito suke cewa a'a ai bai kamata ba ya ne ne za a yi yarinya ta zo ta yi magana a zo a kashe ta kuma alhalin an taɓa samu a kudancin Najeriya akwai wani samari da ya taɓa fitowa ya zangi fafaroma nan da nan wasu fusatattun matasa suka zo suka hallaka wannan matashin ba a ce ba komi sannan kuma wannan yarinya da aka hallaka akwai ƙungiyoyi daban-daban kan na kiristoci kan na sauran ƙungiyoyi daban-daban wanda suke na kare haƙƙin ɗan adam da turaya da sauransu suna yin magana cewar dan me aka kashe wannan yarinya kuma alhalin an sha kashe musulmai masu ɗimbin yawa a zuwa kashe 50 100 da wani abu 200 amma